والسلام على من نزل إليه الروح الأمين بكلام رب العالمين نبينا محمد إمام المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله المطهرين وصحبه المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرساكي سادوا أولنا مجلسينا فسر القرآن من جرمة أولنا وجه من جرمة أولنا مسلاتينا إندمي إسلامي اكتراس أنا قلم يدوغري يومنا بيرغ وجه رمضان شكرا دبو ليدا قريه دولة أربعين دا لابا هجرا مائكي صلى الله عليه وآله وسلم وان ليدا تيدا أشرين دا تقوص قوتا هدو شكرا دبو بيو دا أشرين اللي سابن بدوري ونعركم الله سبحانه وتعالى إيمانا توفيكي كامو شكرا تو زامو أمسا كتن دا قسكين تنبويو دا أكي كما يدى مكي بياني تنبويو سنا دا يوا كوي وان دا يفادا هنوني ذا أوكا amsa tambaya ta farko yana cewa mallam yana so ne a ji hankalin ɗan uwa wato masu yin wasan lido musamman a wannan lokaci na annoba da muke ciki gashi kuma ta an hana wato taron jama'a babu shakka wannan tambayi ne yana da ko tambaya ce tana da muhimmanci bara mun yi bayani akan wato hukuncin wasan lido ni bayani cewa kuma malaman da suka haramta shi kuma an ka duba wato wasan lido tana kunshe da matsaloli da dama akwai wato cin lokaci da Allah ta'ala ya baiwa musulmi amana ne Allah zai tambaye ka kan wannan lokaci gobe kiyama ya kai da lokacinka to lidon nan ba abu ne da zai amfane ka duniyar ka ba abu ne da zai amfane ka wajen lahirar ka ba kuma ba mamaki lokacin sallah ya wuce ba ai sallah ba mamaki ai wasu maganganu na ba tsa ai zage ba mamaki da yake matasa ne galibi masu yin wannan ba iyayensu su kira su ba za su je ba iyayensu za su aiki ba za su yi ba saboda haka in lido asara ce duk abin da yake zai hana ka ambaton Allah zai hana ka sallah ba zai zama ta halal ba daga cikin hikimomi da Allah ta'ala to ta sa ko suka sa ya haramta irin su giya da su caca wai su da kuma an zikrillahi wa anis sala na hana mutum ambaton Allah kuma na hana mutum sallah wannan illar galibi ana samu a cikin lido saboda haka bai halatta ba bai dace ba musulmi ya shiga da lido kamar yadda shi mai tambaya ya ishara musamman a wannan lokaci asali tarurruka na alheri ma an hana ba haduwa a jami'a a masallatayya ba a zuwa wurin tafsiri ba haduwa ana ayyuka na alkhairi to dan me kuma mutane za su hadu suna lido a irin wannan lokaci da muke ciki kuma lokacin annoba lokacin jarrabawa lokaci ne da mutane za su koma ga Allah su tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala su yawaita aikin alkhairi karatun alqur'ani salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawaita istighfari wannan shine abin da ya kamata ai ba wai kuma a shagara da lido ba samsan wannan ba daidai bane a daidai lokacin da mutane da ruruwa suna mutuwa a duniya mutane suna kamuwa da cututtuka iri-iri to mutum sai dan Allah ya bashi lafiya mai kunya amfani da wannan lafiya ta hanyar abin da zai amfane shi a rayuwarsa ta duniya ko lahira sai ya wufintar da wannan lokaci wanda ba daidai bane saboda haka kiranmu ga ƴan uwa musulmi waɗanda suna wannan abin su tuba zuwa ga Allah su bari su karanta alqur'ani su siratin manzon Allah su istighfari su roki Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan bala'i wanne jin dadi mutum ya samu har ya zauna ya yi lido ina kwanciyar hankalin da har za ka yi lido wannan rashin tunani ne wannan rashin hankali ne to Allah ya ganar da su tambaya ta biyu matashi ne yake cewa lokacin da ina shekara 17 na yi mafarki da safe to sai na faɗa wa abokina na yi mafarki kuma a cikin watan Ramadan sai abokina ya ce da ni azumin ka ya lalace saboda haka kawai ka ci ka sha
to shine sai na ci na sha to mallan yanzu ina da shekara 20 yanzu ya zan yi babu shakka kai ma kai kuskure abokin ka ma yayi kuskure kai ma kai kuskure da ka tashi ka tambayi wanda ke ba malami ba Allah ce fasalu ahlal zikri ku tambayi malamai kuma wannan kuskure mutane da yawa suna yi su tambayi abokan su su tambayi wanda suke kusa da su a'a wannan tambaya ce ta addini inda matsala ce ta kiwon lafiya rashin lafiya kai ai ba za ka tambayi abokinka kuma kai aiki da abin da ya fada ma ba asibiti zaka saboda haka shi ma harkan addini ita ma harkan addini tana da likita likitan addini sune malamai kamar yadda Allah ya ce a tambayi malamai rashin tambayar ka malami ka wadatu da tambayar abokinka kai kuskure anan shi ma abokinka ya bada ansa akan abin da bai sani ba in mafarki baya karya azumi ka kwanta bacci da safe ko da rana sai ka mafarki wannan baya taba azuminka saboda haka kai kuskure ka ci ka sha saboda haka sai ka rama wana daya saboda ka bar azumi daya mai tambaya ta gaba yake cewa mata ta ci tana shayarwa ba ta iya yin azumi tana so ta ciyar to amma yanzu ga yanayin da ake ciki ba za ta samu abin da za ta ciyar ba shin ya halatta ta bari ta ciyar bayan azumi ya wuce abu na farko mace mai shayarwa bisa ga zance mafi rinjaye sawa'un ta bar azumi ne saboda tana jiwa kanta tsoro rashin lafiya ko ta bar azumi ne saboda tana jiwa jaririnta tsoro zance mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai abin da yake kanta shine idan azumi ya wuce ta rama babu ciyarwa a kanta akwai malaman da suka ce in ta bari ta bar azumin ne saboda danta jaririnta za ta rama kuma za ta ciyar akwai malaman da suke za ta ciyar ne kawai to amma zance mafi rinjaye shine idan ta bar azumi saboda tana jiwa kanta tsoro ko ta na jiwa jaririnta tsoro abin da ke kanta babu ciyarwa a kanta idan azumi ya wuce ta rama iya adadin kwanakin da ta sha wana ɗaya ne ko biyu ko uku wannan ya wadatar sai mai tambaya ta gaba yake cewa ina da naira 600 ya magana zakka sharadin zakka shine idan dukiya ta kai nisabi naira 600 bai kai nisabi ba wannan dai lokaci a wannan wata da muke ciki nisabi shine kamar da malamai suka bayyana alal akalla zakai naira miliyan 1 da naira 731 da wani abu duk kudin da bai kai haka ba bai kai nisabi ba saboda haka babu zakka akan ka sai dai kowa za mu kudaitar da kai inda har kana naira 600 ka fitar da wani abu ka bada sadaka wani ko naira 600 bai da shi sai ka gode wa Allah ka fitar da wani abu ka bada sadaka fi sabilillahi sai tambaya ta gaba yake cewa malam naji aka ce ko malamai suka ce idan mutum ya mutu a kabarin ya an binne shi a kabarin sa za a yi masa tambayoyi shin abubuwa na zunubi da yayi kuma ya tuba su ma za a yi masa tambaya akai abinda mutum ya aikata na zunubi ya tuba zuwa ga Allah tuba ta gari in har ya tuba tuba wadda ta shika ta cika sharuda to Allah zai shafe masa wannan zunubin sai ya zama to kamar bai laifi ba at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu saboda haka ba za a tambaye shi akan abin da ya aikata kuma ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala ba sai tambaya wato ta karshe zance tambayoyin kusan guda uku suna da alaka da juna kuma suna da alaka maganar akan wato rashin sallah a cikin jami'i shi mai tambaya ta farko yake cewa ya kamata mu yi wa Allah kikkiawan zato taya za a ce dan mun hadu mun sallah a masallaci za mu kamu da cuta sai mai tambaya ta biyu yake cewa shin ya zo a hadisi a hana mutane sallah sai mai tambaya ta uku yake cewa makaho ya zo gurin manzon Allah kuma ya yi kukan cewa hanya zuwa masallaci akwai maciji manzon Allah ya ce dole ya zo ya sallah masallaci mu dina sa mutane shakku abin da faɗa kenan mu dina sa mutane shakku kuma yana malamai gargadi kenan sai tambaya ta hudu
shin gwamnati ta hana a yi sallah masallaci kuma ta hana a gida sallah? Duk wannan tambayoyin guda hudu suna da alaka da juna. Abu na farko, ya kamata al'umma musulmi su yi wa malumansu kyakkyawan zato. Wato wannan fatawa da malamai suka bayar, kar a hadu a masallaci a yi sallah a jama'a, sun gina ne a kan bayani na likitoci masana ƙwararru, haɗuwa guri ɗaya hanya ce ta yaɗuwar wannan annoba coronavirus. Kuma musulunci duk abin da ke zai kawo cutarwa, musulunci yana hana shi. La darara wala dirara. Kuma sun kawo dalilai da yawa akan wannan. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ana ruwa ma sai a kira sallah, ce kowa ya yi sallah a gidansa. Saboda mai cutarwa, in dai manzon Allah baya so al'umman musulmi su cutu da ruwan sama, ina ku manzon Allah zai yadda a zo masallaci a kamu da cuta? Wasu suke cewa to ai abin bai tabbata ba. To ai bai tabbata ba, sai idan ya tabbata mutane sun kamu da cutar, wannan ya zama to ai wato ihu bayan hari kenan. To ana so ai rigakafi, rigakafi ne ake so. Kuma an gina wannan akan galibu zan kyakkyawan zato, kuma sun yi bincike hakan ya tabbata wasu kasashe. To shi yasa suka faɗi a wannan din. Saboda haka mu kyautata malaman mu zato, kuma ba malaman Najeriya ne kadai ba, ba malaman Saudiya ba, ba Egypt ba, duk wato majalisai na fatawoyi na kasashen musulmai duk kusan bakin su ya hado akan wannan. Malaman Azhar da malaman Saudiya da malaman Kuwait da malaman Morocco da malaman Pakistan, duk waɗannan malaman nan sai ba su da tsoron Allah su ba da fatawan da ke ba daidai. Mu mabiya mu ne muka san gaskiya, ba su ba. Kaka wannan akwai tukka da warwara. Abubuwa da yawa idan suka taso muna tambayar malumanmu. Ka samu matsala da matarka, kana tambayar malami. Ka samu matsala cikin sallarka, kana tambayar malami. Kowane abu na addini kana tambayar malami, kuma su ga baka fatawa ka yadda. Ko wani abu ya faru nazila. Irin wannan abu nazila ce. Sabon abu ne da ya faru a tarihin musulmi, a kasashen musulmi. Ijtihadi ake yi. Masana ƙwararru malamai su za su ijtihadi, su ba da fatawa. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم علمه الذين يستنبطونه منهم. هركا تشي تزما لافيا هركا تشي تسارو الله يشي زا ميدو wannan al'amari zuwa ga manzon Allah da shugabanni su ma istinbati za su yi. Wannan shine abin da ya faru. To amma kai sai ka zauna a gidanka kace kai malumi ba su da tsoron Allah, malumai suna sa shakku cikin mutane. To waya karanta da kai wannan hadisi na makahu ba manzon Allah bane, ba malaman bane. Su suka karanta da kai, ta yaya ka san hadisin? Saboda haka ba daidai ba ne ku yi wa malumin kyakkyawan zato. Yanzu abin da mutane suke so su yi, wato makaho ne zai ja mai ido. Makaho da mai ido suna tafiya, sai mai ido ya ce wannan hanyar ba ta da kyau, mu bi nan. Sai makaho ya ce ban yadda ba, nan za mu yi bi. Wannan shi ne abin da ke faruwa yanzu. Malumin suka ce ga abin da ya kamata a yi, bisa ga maqasid na shari'a da ka'idoji na shari'a. Suka kawo hadisai. Sai malamin mutane suka ce abu mai yadda ba. Sallan jam'in nan, shi wanda mai tambaya yake cewa shin gaskiya akwai hadisin da yasa, hadisin da ya ce ya halatta a hana sallah? Ai ba hana sallah aka yi ba. Kar a haɗu ne da yawa a yi sallah cikin masallaci jama'a. Amma za ka yi sallah a gidanka, kai da matarka, kai da yaranka, wa hana ka? Ba hana ka wannan ba. Ko za ka yi sallah ka gare, ba hana ka ba. Kuma an samu misali zamanin manzon Allah, ana ruwa. Manzon Allah isa a kira sallah, sai kuma ladan ya ce Allah sallu fi rihalikum, kowa ya sallah inda yake. Kuma manzon Allah ya ce idan mutum ya ci tafarnuwa ko albasa kada ya je masallaci, saboda kada ya cutar da mutane. To in dai wari ba a so ka cutar da mutane da warin bakinka, ina ko idan aka haɗu za a ɗauki cuta, za a cutu, kowa da kowa zai cutu. Ka wannan mai babu aula kenan. Malum sun yi bayani a cikin fikihu. Idan mutum yana jinyan wani dan uwanka ne ko matarka ko wanka ko iyayenka ba su da lafiya, ka zauna akan su sallar juma'a ta fadi da kanka. A jama'a da mazhaban maliki suke cewa idan wani yana bin ka bashi baka da halin biya, shi kuma bai yadda ba zai takura ma. Idan ka je masallacin juma'a za ku haɗu da shi a cikin jama'a, ya kama kai ya kunyata ka. To malaman maliki suka ce ka zauna a gida sallar juma'a ta fadi da kanka.
fashi fa in kaji za a takura ma za a ci mutuncinka gudun kada a ci mutuncinka aka ce ya halatta ka zauna karka ji sallar juma'a to ina ko idan ka je masallaci akwai yiwuwar zaka kamu da cuta kuma wannan cutar za ta iya ta zama sanadiyar mutuwarka kuma hatsarin wannan cutar mutum yana dauke da ita bai san yana dauke da ita ba kuma ya harbi wasu da ita kamar yadda masanan wannan abun suka faɗa mun yi bayani a farkon karatun mu cewa a irin wannan abubuwa abinda likita ya faɗa za a dauki magana shi a gina hukuncin shari'a a kai saboda haka ba hana sallah ba ba wani hadisin da ya halatta hana sallah kuma ba ma hana sallah aka yi ba aka ce ne ai sallah a gidaje saboda kar a fada a cikin cuta kuma maganan hadisin da yake cewa wato makaho ya zo gurin manzon Allah manzon Allah ya ce manzon Allah ni makaho bana gani ba ni da jagora zuwa masallaci sai manzon Allah ya ce an maka rangume ya koma yana tafiya sai manzon Allah ya kira shi ya ce kana jin kiran sallah ya ce eh to ka kira ka amsa kiran sallah ka zo masallaci wannan shine abin da ni na sani wannan hadisin amma makaho ya zo ya ce hanya akwai maciji manzon Allah ya ce ka zo ko da akwai maciji za su cutar da kai ni ban san da wannan hadisin ba kuma ai manzon Allah ba cewa ya zo ko da zai cutu ba manzon Allah ya ce ya san yanda zai yi ya lallaba ya zo masallaci amma inda zai cutu a hanya ai manzon Allah ba zai ce da shi ya zo ba wannan hadisi zai zama ta hujja ne inda ya faɗa wa manzon Allah yana cutuwa a hanya yana kamuwa da rashin lafiya duk da haka manzon Allah ya ce masa ka zo to sannan ne hadisi zai zama ta hujja amma hadisin bai wannan bayanin ba saboda haka wato malamai ba sa sawa mutane shakku shi musulunci yace ka dauki sababi manzo Allah yace firra min almajdhubi firaraka min alasad ko gujewa kuturu kamar yadda yake kana gudu idan kaga zaki kana gudu yanzu manzo Allah yana sa mutane shakku kenan kullun yusiba illa ma kataba Allahu lana aya ta alqur'ani babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta ma amma manzo Allah yace idan kaga kuturu ka kauce masa dan kada ka kamu da kuturta manzon Allah mutanen saqif sun zasu masa mubaya'a ya shimfida hannunsa kowa yazo yana dora hannunsa sai wani kuture yazo zai dora hannunsa kan hannun manzon Allah ya tsaya tsayin da kake an maka mubaya'a yanzu manzon Allah yayi shakka kenan dangane da al'amarin Allah manzon Allah ce ni annoba ta barki a gari kar a shiga manzon Allah yanzu ya sa shakka kenan cikin al'amarin Allah to ga wannan jahili ne yake fadin wannan wai shi yake malamai gargadi ku daina sa shakku cikin mutane waya karantar da kai hadisi waya karantar da kai tawakkali ba malaman bane saboda haka mu yi tsoron Allah mu yi wa malaman kyakkyawan zato wai idan abu bai dace da tunanin ba sai mu zargi malamai malamai musu fadi gaskiya ba kuma abu ya dace da ranka kace kai wannan malamin akwai ilimi in dai kana shakka su ka daina tambayar malamai komai duk abin da suka faɗa sallanka ne azuminka ne dukka da karabu da su kai gaban kanka mu yi tsoron Allah subhanahu wataala kuma dangane da kiran sallah a ta lokacin zamanin manzon Allah ana ruwa sai ya sa a kira sallah dan a san lokacin sallah yayi amma ladani yace ala sallu fi halikum ku sallah a gidajenku saboda haka yanzu ma a unguwa za a iya kira sallah amma ladani yace kowa ya sallah a gidansa dan mutane su san lokacin kiran sallah kamar lokacin suhur lokacin asubahi kamar lokacin sallar magriba dan mutane su san cewa duk da cewa akwai kalanda akwai agogo amma yin wannan din tabbatar da sunnar manzon Allah ne akwai an tabbatar da sunnar manzon Allah kuma mutane za su san lokacin sallah da fatan Allah ya ganar da mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala yayi mana wannan bala'i to darasi da zamu yi bayani akai darasi da za a koya daga cikin wannan annoba da muka shiga ciki wato muhimmancin wato ni'imar lafiya النبي صلى الله عليه وسلم ناتيوا نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحه والفراغ نعمه من غدابيو متاني دايوا سنا اسارس لوكاتي دا كما لافيا با كوا بني سن دا يكي دا لوكاتي ينا امفانا دا وني لوكاتي هر لوكاتي يزو يوجي هكذا نان متي ينا cikin lafiya koshin lafiya ba lalle bane yayi aikin alkhairi hakan nan lokacin sa yana tafiya lafiyan nan ba zai amfani da ita ba ba zai sallah ba ba zai kiyamul layli ba ba zai karanta alqur'ani ba ba zai aikata alkhairi ba kuma ga lafiyarsa sai asara wannan lafiya
to wannan annoba da ta faru to ya nuna mana muhimmancin wato kiwon lafiya kabarin shin lafiya ba mu dukin lafiya wani abu ba kabin wannan annoba mutane da yawa to amma yanzu kowa yana gudun dan uwansa ba musafaha wani ma ka zo kusa da shi sai ya harare ka dan me zaka zo kusa da shi an sa wannan face mask wato a mutane suna ta wanke hannunsu suna shafa hannunsu da hand sanitizers abubuwa matakai na iri-iri ba mu misali kamar shugabanni da manyan mutane to duk wannan yana nuna mana kiwon lafiya wato muhimmancin wato ni'imar lafiya to in Allah ya saba ka kamu da wannan cuta ba to kai amfani da lafiyar da Allah ta'ala ya baka wajen yawaita aikin alkhairi kafin misali kamar shekara da ta wuce ko watanni da suka wuce in aka ce daga irin wannan annoba za ta barki kila za ka ci ƙarya ne don babu wanda ya san gaibu to amma gashi wannan annoba ta barki sallah da kyar babu sallah cikin jami'i babu sallar juma'a a cikin jama'a mutane ba su haduwa kowa yana gudun dan uwansa yana shakkar dan uwansa idan kana zuwa cikin jama'a idan mutum ya tari kowa yana gudun sa idan mutum ya atishawa kowa yana gudun sa dan me dan dai mutum waye kare kansa yanzu kowa ya san amfanin lafiya to saboda haka mu rika amfani da lafiyar da Allah ya bamu mu yi wata aikin alkhairi dan yau kana lafiya gobe babu tabbas sha sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa karibaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su faru daga cikia mu cewa kai amfani da lafiyar da Allah ya baka kafin ka kamu da rashin lafiya yau wanda ba ya da lafiya ba maganar kiyamul layli ba maganar karanta alqur'ani to amma kai Allah ya baka lafiya kana da maganar karanta alqur'ani kana da maganar kiyamul layli to amma gobe yau ka san kana da lafiya amma gobe ka san me zai faru gare ka baka sani saboda haka sai ka amfani da lafiyar da Allah ta'ala ya baka kuma kada mu yi amfani da wato lafiyar mu kuma mu gode wa Allah kan lafiyar da Allah ya bamu yau da yawa sun kamu suna mutuwa amma yau kai Allah ya baka lafiya sai ka gode wa Allah abinda Allah ya jarrabe sauran mutane idan ya ga dama kai ma zai jarrabe ka da wannan amma Allah ya kare ka sai ka gode wa Allah yau mutane suna kukan babu abinda zamu ci babu abinda zamu sha babu shakka wannan abin damuwa ne amma ya kamata mu tsaya mu tunani wani ba shi da abinda zai ci ya sha kuma ba shi da lafiya kai babu abinda zaka ci ka sha ne amma da lafiyarka sai ka gode wa Allah subhanahu wataala kada mu zama masu butulci da yawa mutane idan ba in ya shiga cikin talauci sai ya fushi da Allah lafiyar da Allah ya bashi ba zai dauki ta bakin komai ba tunda shi ba ya da abin da zai ci ya sha to shi ba wata ni'ima da Allah ta'ala ya yi masa to wannan hatsari ne akan rayuwar mu hatsari ne akan imanin mu ya yi wa musulmi ko baka da komai baka da abin da zaka ci ka sha lafiyar nan tana sama da komai domin idan aka baka arzikin duniyar nan gaba daya duk arzikin duniyar nan ayo aka baka aka hana ka lafiya to arzikin nan ba wani amfani da zai maka yau da za a baka arzikin duniya gaba daya za a jarrabe ka da rashin lafiya mai girma aka ce ba za ka samu lafiya ba sai idan an raba ka da wani arzikin za ka yadda ka ce a dauki arzikin a bani lafiya saboda haka kada mu raina lafiyar da muke ciki mu gode wa Allah subhanahu wataala duk kuncin da muka samu kanmu idan muka samu masu godiya sai Allah ta'ala ya kara mana ni'imomin su to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan bala'i wadanda suka kamu da wannan annoba ko cuta ko ina suke muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya yaye musu ya ba su lafiya mu kuma Allah ta'ala ya kare mu jiya mun karanta ayata 123 amma ba mu fassara ba za mu saki karanta ayar mu ci gaba da ayar wadan Allah subhanahu wataala qala fir'aunu amantum bihi qabla an adana lakum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن
أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. نعم. قال فرعون الله تعالى قال فرعون فرعون يسي آمنتم به من زكوين إيمان دع النبي موسى قبل أن آذن لكم كافو أنباكو إذني أنباكو داما إن هذا للي وأن أبنده كيباب شكا لمكر ولما كرشيني مكرتموه كوكو كلاشي في المدينة أتكينغري لتخرجوا منها آلحا دو منكو فتد متانن تدك غران متانن غران دك غران فسوف تعلمون دس النزاك سني بان واتو مسأفا suka jefar da zabutsaban su sanduna da igiyoyi suka zama tumacizai suka tsafa idanuwa mutane mutane suka tsoratar da mutane sai Allah ta'ala ya umurci annabi Musa alaihi salam ya jefa sandarsa wato ta lonkome ta haddiye duk abubuwan da suka jefa sannan kuma ya mika hannu ya dauki sanda ta koma kamar yadda take to matsafa suka ga wannan suka fahimci wannan al'amarin yafi karfin tsafi wannan matsafi bane domin su matsafa ne sun san menene tsafi to nan take suka fadi suka yi sujada suka yi imani da Allah suka daura cewa Fir'aun to Fir'auna sai abun ya bashi haushi shi abin da yake da tsammani matsafan nan da yake an kawo matsafa ne gaba ɗayan su ya tuka bi kulli sahari bi sahirin alim duk wani matsafin da yana ji da kanshi an dauko shi an kawo shi kuma wato suka cewa Fir'auna idan mun yi nasara me zaka ba mu kuma suka bashi garanti suka nuna masa cewa lalle za su samu nasara kan annabi Musa alaihi salam to Fir'auna yana jira yana sa rai matsafa su samu nasara kan annabi Musa alaihi salam sai ko al'amari ya canza annabi Musa alaihi salam shi ya samu nasara akan wato Fir'auna kuma abin da ya bashi zafi abin da ya nuna mishi ya bashi wato haushi ya kara masa zafi shine nan take matsafan suka fadi suka yi sujada suka yi imani da annabi Musa suka watsar da shi suka rabu da shi to wannan shi ya kara bashi haushi to shine ya shiga gargadi yana barazana yake cewa qala fir'aun fir'auna yace amantum bihi aw dhikrar bi tahqiq al hamza a amantum bihi shin kun yi imani da shi wannan tambaya ce ta inkari mana dan me kuka imani da shi bai kamata ku imani da shi ba qabla an adana lakum kafin ni a matsayin shugaban ku ko kuma yana ganin shi Allah ne kafin in ba ku izini bai kamata ku imani da annabi Musa ba in ma za ku imani da shi kamata yi ku koma gare ni ku tambaye ni idan na ba ku dama ku imani ina nuna musu cewa sun yi laifi ne abinda suka yi ba daidai bane to shine yake cewa inna hadha lalle wannan da kuka yi imani da annabi Musa lamakrun wani makirci ne babba lamu tawkid ko lamul qasam makrun makirci ne babba makartumuhu kuka kullashi yanzu ya koma yana zargin su yanzu yana zargin su da ha'inci dama ba su zo da kikkiawan niyya su taimaka masa ba wannan wani makirci ne suka kulla tsakanin mutsafa da annabi Musa alaihi salam dama sun shirya idan sun zo su bari annabi Musa yayi nasara akan su ya kuma yana zargin su lamakrun wani makirci ne babba makartumuhu kuka kullashi fil madinati a cikin gari dama kafin ku zo kun haɗu da annabi Musa kun shirya wannan kafin ku zo a wata kira'ar a wata ayar Allah ta'ala ya ambata cewa fir'auna yace da su innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr a shi dama annabi Musa alaihi salam shine shugabanku wanda ya karantar da ku ya sanar da ku tsafi yanzu kuma kun zo kun hada baki yarin jaye ku ya samu nasara akan ku kuma kun kulla wannan makirci ne litukhriju minha ahliha domin ku fitar da mutanen garin daga garin wasu malamai suka ce mutanen da yake nufi anan shine banu isra'ila dama annabi Musa farkon zuwansa gurin fir'auna yace da shi wa arsil ma'iya bani isra'il kuma ka saki bani isra'ila in fita da su in bar garin Misra mu ji kasar Sham dama kun kulla wannan makirci ne annabi Musa ya galabaita ya kwashi ɗan uwansa banu Isra'ila su fice daga garin Misra abinda kuke so kenan dama wasu malamai suka ce litukhriju minha ahliha ma'ana kibtawa asalin mutanen Misra dama kun shirya wannan ne
domin ku baiwa annabi Musa ƙarfi ku nuna yana da iko yana sama da ni yana sama da ku domin ku fitar da asalin mutanen garin Kiftawa banu Isra'ila su mamaye ƙasar Misra dama abin da kuke so kenan sai ya Fir'auna ya koma yana tuhumar annabi Musa alaihi salam a da wannan fa sawfa ta'lamuna da sannu za ku sani wannan gargadi ke musu za ku dandana kudarku za ku ga abin da zan mu gargadi yake to duk wannan yana nuna cewa abin da Fir'auna yake fadi anan yana nuna cewa hujjarsa ta kare ya koma barazana ya koma yana tuhuma yana fadin ƙarya akan su dama kullum wanda yake bayar da gaskiya kuma yake ya karbi gaskiya ya koma gaskiya dole zai samar wa kansa uzuri ya tuhumci gaskiyar a matsayin ƙarya ya yi wa gaskiyar kage da ƙarya ya nuna cewa shi yake da gaskiya kun ga anan mai hukumar Fir'auna ya mika wuya kamar da matsafa suka mika wuya ya imani yake ya kuma yana tuhumar su cewa wannan makirci ne aka shirya dama ba alheri aka so ba karshe kuma sai yake musu gargadi fa sawfa ta'lamuna da sannu za ku sani za ku wa'irin abin da zan muku to shine aya ta gaba Allah ta'ala yake faɗa mana irin abin da Fir'auna ya so yayi wa matsafa waɗanda suka yi imani da annabi Musa alaihi salam Fir'auna ya ci gaba da barazana yana bada tsoro yana cewa law qatta'anna aydiyakum lalle wallahi tabbas zan wato yanke hannayenku wa arjulakum da kafafuwanku min khilafin atarnaki ma'ana da sabani bisa ga sabani thumma sannan la usallibannakum zan tsire ku ajma'ina gaba dayanku baya musu gargadi ya tsoratar da su sai fadi irin abin da zai yi musu abu na farko shine law qatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin zan yanke hannayenku da kafafuwanku min khilafin atarnaki asabani ma'ana yanke hannun dama sannan yanke kafar hagu ko yanke hannun dama yanke wato yanke hannun dama yanke kafar hagu ko kuma yanke hannun hagu yanke kafar dama to wannan nau'i ne na azaba to bayan yayi musu wannan bayan yanke hannayensu da kafafuwansu sai yake ta thumma sannan bayan yayi musu wannan la usallibannakum ajma'in zan tsire ku gaba dayanku asalbu shine rata mutum a jikin wato katako wannan shine asalbu ta yi a masa wannan a bashi ko kuma a tsire shi kuma a kashe shi to al-fir'auna anan ya hada musu kanin azaba iri sannan farko zai yanke hannunsu da kafafuwansu hannayensu da kafafuwansu sannan kuma ya rataya su akan bishiya akan katako su mutu a haka ko ya kashe su a cikin suratul taha Allah ta'ala ya ambata cewa fir'auna ya musu gargadi da fadin cewa wala usallibannakum fi judu'in nakhli wato zan rataya ku ko kuma zan tsire ku a jikin kututturen dabino malamai suka ce fir'auna ya ambaci kututturen dabino saboda yafi wahal da wanda aka daure shi akan ko kuma a jikin kututturen dabino domin akwai inda ya tashi amma sauran bishiyoyi sun mul haka ya tabi amma kututturen dabino akwai inda ya tashi aka kama mutum aka daure shi a jikin wannan kututturen zafin da zai ji yafi sauran kututturen wato na bishiyoyin to shi yasa fir'auna ya ambaci kututturen dabino anan kuma yayi musu gargadin cewa ajma'ina ma'ana gaba ɗayan su ne zai musu wannan babu wanda zai tsira daga wannan to abinda fir'auna ya fada musu kenan kuma za mu ji irin abinda an sanda su wato matsafa da suka imani wanda suka yi wa nabi Musa alaihi salam imani za mu ji an san su bayan fir'auna ya yi musu gargadi ga irin azaban da zai musu na qalu inna ila rabbina munqalibun wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana
توفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك، قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. نعم بفرعون يا غرغدي مصابه da suka imani da annabi Musa alaihi salam sai kuma suke bashi amsa suke cewa qalu suka ce inna lalle mu ila rabbina zuwa ga ubangijin mu mun qalibuna masu komawa. Saboda haka wato duk abin da zaka yi mana wannan ba zai tsoratar da mu ba, dama ba dawama zamu yi a duniya ba. Kana mana gargadi cewa zaka kashe mu, zaka tsire mu, zaka yanke mana hannayen mu da kafafuwan mu, zaka cutar da mu, karshe ka kashe mu, to wannan mutuwa ba za ta tsoratar da mu ba, dama mu bayin Allah ne. Inna ila rabbina ga Allah mun qalibuna masu komawa, ko baka kashe mu ba Fir'auna zamu mutu mu koma ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka idan ka kashe mu to mu gaba ta kai mu. Wa ma tanqimu minna, babu abin da kake aibatawa daga gare mu, babu abin da ka ki daga gare mu, illa an amanna sai dai mu mun yi imani, bi ayati rabbina da ayoyin ubangijinmu, lamma ja'adna da suka zo mana, rabbana ya ubangijinmu afriq alaina sabra ka kwararo mana wato hakuri mai girma, wa tawaffana muslimina kuma ka dauki ranmu muna musulmi. To suka tabbatar wa Fir'auna cewa su fa abin da zai musu ba zai tsoratar da su ba, domin imani ya riga ya ratsa zukatansu, ya shiga jikinsu, imani ya ratsa su. Suka ce su bayin Allah ne za su koma ga Allah, kuma suka ƙara da cewa wa ma tankimu minna, yani wa ma ta'ibu alaina wa ma tunkiru minna, babu abin da kake aibatawa daga gare mu, babu abin da kake daga gare mu, ba komai ya baka haushi ba a cikin abin da muke yi, illa an amanna sai dai kawai saboda mun yi imani, bi ayati rabbina da ayoyin ubangijinmu, lamma ja'atna da suka zo mana. Saboda haka duk abin da zaka yi mu ba zai tsoratar da mu ba. A wani gurin Allah ta'ala ya ambaci cewa sun ƙara fadawa Fir'auna qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat, ba za mu fifita ka mu bi ka mu bar ayoyin Allah da suka zo mana ba, wallazi fatarana kuma ba za mu fifita ka akan Allah da ya halice mu ba, faqbi ma anta qad, saboda haka duk abin da zaka hukunta ka hukunta, innama taqbi hadhihi alhayatid dunya, kawai zaka hukunta wannan rayuwar duniya ce, anan duniya ce kawai duk abin da zaka yi, amma gobe kiyama baka da iko. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana, mun imani da ubangijinmu saboda ya gafarta mana kurakuranmu, tsabe-tsabe da muka yi a baya, kafirci da muka yi a baya, mun imani da Allah ya gafarta mana kurakuranmu da muka yi a baya. Wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, sunna ka tilasta mu akan abin da muka yi na tilasta mu da kai na tsabi. To wannan ya nuna cewa ashe da aka doko su ma kila tilasta su akai, ya tuka bi kulli sahirin alim, wannan ya nuna cewa wasunsu ma ba da yadda su aka ɗauko su ba. Na Fir'auna matsayin na shugaba aka ce a ji a ɗauko kowane matsafi, saboda haka wanda ya yadda da wanda bai yadda ba duk aka ɗauko su su zo wannan tsafin. To shine bayan sun yi imani suke cewa mu yi imani da Allah ya gafarta mana kurakuranmu, kuma ya gafarta mana abin da ka samu ka tilasta mu kai na tsafi. To bayan sun yi wannan bayani sai su koma suna addu'a, suka ce rabbana ya ubangijinmu afriq alaina sabra, ka kwararo mana hakuri. Malamai suka ce wannan addu'a ce mai girma suka yi. Ifraq shine ka zubar da duk abin da ke cikin kwano, in kwano yana cike da ruwa, ka zo ka dauki wannan kwanon ka zubar da duk abin da yake cikin wannan kwano, duk ruwan da yake cikin wannan kwano, to wannan shine afraqtal ma min al-ina'i, babu abin da ka bari, babu ruwan da ka bari. To anan abin da suke nufi shine duk wani nau'i na hakuri ya Allah ka bamu hakuri mai yawa, duk irin hakurin da ake bukata ya Allah ka bamu. Kuma suka ce sabran, sun kawo da nakira, malamai suka ce anan an nakira lit ta'zim, saboda haka a takeice
fadin su rabbana afrigh alaina sabran, ya Allah ka kwararo mana hakuri, ma'ana ka ba mu hakuri mai karfi ta yadda za mu jure wa duk irin azabar da Fir'auna zai mana. Domin idan azaba ta yi tsanani, mutum ko da imaninsa zai iya saki hanyar Allah subhanahu wa ta'ala idan ya ga azaba. To sun ga irin gargadin da Fir'auna ya musu yi da girma, shine suka roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya ba su hakuri mai girma ta yadda za su jure wa duk irin nau'i na azaba da Fir'auna zai shirya musu. Kuma suka ce wa tawaffana muslimina, ya Allah ka dauki ranmu muna masu musulmi. Wannan addu'a tana da muhimmanci domin kullum al'ibratu bil khawatim la bil bidayat, karshe ake dubawa. Yanzu sun imani da Annabi Musa alaihi salam, sun imani da Allah, sun karbi shiriyar da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita. Amma kuma tabbata akan wannan imani, tabbata akan wannan musulunci, kaga wani abu ne daban. Ta yi sun imani a yau, gobe kuma su yi ridda. To shi yasa kullum ana so musulmi yayi addu'a Allah ya sa ya cika da imani. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi, mutum yana aikin ƴan aljanna, to har ya zamanto tsakaninsa da aljanna kamar zira'i daya, ma'ana dab da mutuwar su kenan, sai ya koma ya aikata aikin ƴan wuta, ya mutu ya zama dan wuta. Allah kiyaye. Kai mutum dan yana aikin ƴan wuta, duk abin da yake aikin ƴan wuta ne, ba aikin alkhairi, amma sai ya kai matsayin da tsakaninsa da wuta kamar zira'i daya, ma'ana dab da mutuwar sa, sai Allah ya nufe shi da rahmarsa ya aikata aikin ƴan aljanna, ya mutu ya zama dan aljanna. Saboda haka ba farko ba, ba halin da ake ciki ba, amma ƙarshen ka ya zai kasance, shine abin da kowa ya kamata ya mai da hankali. Wannan kuma ba ya yi wa sai da addu'a. To yana daga cikin manyan addu'o'i da musulmi da ya kamata ya yi, Allahumma akhtim li bil iman, ya Allah ka sa in cika da imani. Babu addu'a da ta kai wannan din. To shine suka roki Allah wa tawaffana muslimina, ya Allah ka dauki ranmu muna wato musulmi. To duk wannan yana nuna cewa wato su babu ruwansu da abin da Fir'auna ya fada musu, wannan wato bai tsoratar da su ba. Inda za su mutu akan musulunci, to kuma ya kashe su, wannan bai dame su ba. Kuma fadin su muslimina yana nuna cewa wannan duk addinin annabawa, addinin dukkanin annabawa shine musulunci. Domin musulunci shine al-izan at-tam wal inqiyadu tam lillahi azza wa jalla, cikakken mika wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-islam shine addinin annabawa gaba daya. Kuma Allah ta'ala ya ambaci a cikin alqur'ani a gurare da dama, annabawa suna fadin cewa su musulmi ne, kuma fadin wato annabi Ibrahim ko kuma wato fadin annabi, wasiyar da annabi Yaqub ya yi wa yayansa, wa wasa biya Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Yaqub yana yi wa yayansa wasiya, sanda kuma annabi Ibrahim shi ma ya yi wa yayansa wasiya cewa Allah ya zaba musu addini na gaskiya, kuma kada su kuskura su mutu sai suna musulmi, ma'ana su dawama akan musulunci su mutu suna musulmi. Haka nan mabiyan annabi Isa alayhi salam hawariyun suke faɗa, qala al-hawariyun nahnu ansarullah amanna billah wa ashhadu bi anna muslimun, kashe da cewa mu musulmi ne. To irin wannan suna nan da yawa cikin alqur'ani. Saboda haka addinin dukkanin annabawa shine musulunci, mika wuya zuwa ga al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan a cikin abin da ya faru bayan matsafa sun imani da annabi Musa alaihi salam, sun imani da Allah, Fir'auna ya shiga gargadinsu kuma suka ba da jawabi walikin nuna cewa sun tabbata kan imaninsu. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, disin da mutum ya yi riko da gaskiya, ya yi imani da Allah imani na gaske, Allah zai jarrabe shi. Alif lam mim mim hasiba an-nasu an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. To wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, za a jarrabe ka, Allah ya bayyana da imanin ka. To anan wasu za su je jarrabawa, za su tabbata akan imanin da dadi, da ba dadi, da kunci, da sauki, an yarda da su, ba yarda da su ba, ana yaba musu, ana zargin su, duk za su tabbata akan imanin. Wani kuma zai ce zai yi imani, amma da ya ga wahala sai ya ja da baya, da ya shiga cikin kunci sai ya ja da baya, idan an fara zargin sa sai ya ja da baya. To wannan bai zama imani ba. To shi yasa Allah ta'ala
yake jarraban bayinsa idan suka ji sun imani wasu su tabbata wasu ba su tabbata ba to anan da mabiya annabi Musa alaihi salam wato sun tabbata mabiya annabi Musa alaihi salam sun tabbata akan imanin su malamai suke tattaunawa shin wannan gargadin da fir'auna yayi musu law qatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi thumma la usallibannakum ajma'in shin fir'auna yayi musu wannan ya kama su ya yanke hannayen su da kafafuwan su ya kuma tsire su akan a jikin wato kututturen dabino ko bai yi wannan ba don qur'ani bai ambaci wannan ba abinda Allah ya ambata anan shine gargadin da fir'auna yayi amma Allah bai ce an yi musu wannan ko ba a yi musu ba to shine malamai suke tattaunawa wasu suke cewa yayi musu wasu suke cewa bai yi ba kuma tsarin alqur'ani idan Allah ta'ala yana bada labari musamman labarin annabawa da suka gabata labarin al'ummu da suka shure manufata alqur'ani shine Allah ya ambaci abin da yake zai zamanto darasi ga mutane Allah baya bada tafasil bayani daki baya bayarwa guraren da yake akwai darasi zai zamanto darasi ga al'umma musulmi irin waɗannan gurare sune Allah ta'ala yake ambatawa sauran bayanai a samu a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma a samu a cikin wato labarai da suka inganta amma qur'ani manufar alqur'ani shine ita ce ba da bayani a dunkule domin ya zamanto darasi ga wasu to shi yasa a cikin suratul naziat Allah ya ambaci labarin fir'auna da annabi Musa Allah ta'ala yake cewa inna fi zalika la ibratan liman yakhsha wannan ita ce manufar amma bayani daki ba manufa ce ta alqur'ani ba to shine wasu malamai suka ce zahirin abin da za a fahimta fir'auna yayi wannan gargadin amma bai samu dama yayi musu wannan ba domin tun farko lokacin da Allah ta'ala ya aiki annabi Musa da annabi Harun zuwa ga fir'auna Allah ta'ala yake da su antuma wa manittaba'akum alghalibuna kai ku biyu annabi Musa da annabi Harun da waɗanda suka bi ku ku ne masu samu rinjaye tunda Allah ya faɗa wannan fir'auna bai samu dama yayi musu wannan ya yanke hannayen su ba bai samu ya tsire su a jikin kututturen dabino ba to bayan mutanen annabi Musa ko kuma mabiya annabi Musa wanda suka imani da shi sun baiwa fir'auna jawabi sun mai masa da martani wa qala al-mala'u min qaumi fir'auna sai masu fada'aji daga cikin mutanen fir'auna suka ce atadharu Musa shin yanzu zaka kyale annabi Musa wa qaumahu da mutanansa li yusidu fil ardi domin su ci gaba da yin barna a ban kasa wa yadharaka su kyale ka kai fir'auna wa alihataka da gumakanka qala sai yace sanuqattilu abna'ahum zamu karkashe ya'ansu wa nastahi nisa'ahum kuma muraya matansu wa inna fuqhum qahiruna mu masulin jaye ni akan su to fir'auna yayi gargadi mabiyan annabi Musa alaihi salam su mai masa da martani wanda yake nuna cewa sun tabbata akan imanin su to shine daga nan kuma sai mabiyan fir'auna suka shigo muqarrabai ɗan majalisa fadawa su ma suka shigo suka ce atadharu Musa shin yanzu zaka kyale annabi Musa wa qaumahu da mutanansa da suka imani da shi li yusiru fil ardi domin su ci gaba da yin barna a ban kasa barna da suke nufi a nan ma'ana sun zo da sabon addini sun raba kan jama'a da duk gari abu dai ake yi kai ake bautawa kai ne shugaba amma yanzu yazo ya dare ya ware kan jama'a ya raba kan jama'a kuma za su ci gaba da haka yanzu zaka bari su yi haka bai kamata ka yi wannan nan ba bai kamata ka kyale su ba ya kamata ka dauki mataki akan su wa yadharaka kuma su kyale ka kai fir'auna wa alihataka da kuma wato gunkinka ko kuma gumakanka malamai suka ce wato fir'auna yasa an yi kananan gumaka mutane suna bautawa wannan gumaka sannan kuma shi ma suna bauta masa amma shi ya ajiye kansa sama da gumakan nan gumakan a matsayin kananan alloli ne shine babban Allah to shi yasa yake cewa kana qala ana rabbukumul a'la
ni ne ubangijinku wanda yake mafi daukaka saboda me akwai kananan gumaka wanda yasa mutane suna bauta musu to shine suke fada masa yanzu zaka yadda su bar bauta maka su yi watsi da kai a matsayin fir'auna babban Allah sannan kuma su yi watsi da kananan alloli kananan gumakan nan ba su bauta musu ba su cika bada cin karan su ba babbaka sai abin da sun ga dama su yi barna kana zaune kana kallo zaka yadda wannan yanzu kaga anan su ma suka juya fuskar gaskiya suka kira da'awar annabi Musa na kadaita Allah bautawa Allah a matsayin barna a ban kasa saboda me suka faɗi wannan ba su da hujjar da za su tinkari hujjar da annabi Musa ya zo da ita yanzu ya za a yi domin su kare martabar su idan jama'an su dole za su faɗi abin da za su faɗa kan annabi Musa da mabiyansa domin su kare martabar su to malamai suka ce sun faɗi wannan ne bayan fir'auna ya gargadi mabiyan annabi Musa suka mai da martani suka ga kamar fir'auna jikinsa yayi sanyi ya rasa ya zai da mutanen nan to shine sai fadawa suka shigo domin su zuga shi kada ya yadda kada ya mika wuya a matsayinsa babban Allah dole ya san irin matakin da zai dauka domin ya ga cewa ya gallazawa annabi Musa alaihi salam ya hana annabi Musa alaihi salam wajen yada wato addinin sa wa anan shi to shine suka faɗi wadannan maganganu na zuga shi na kamba mashi domin ya ci gaba da abin da yayi niyya kada jawabin da matsaban suka faɗa ya kariya masa logo ya kariya masa guiwar sa wa wannan yana nuna mana hatsarin wato munanan fadawa wanda ake cewa ba a mugun sarki sai mugun ba fadi idan sarki yayi niyyan gaskiya ba su taimaka masa ba idan ya manta ba za su suna masa aikin alkhairi ba idan yayi niyyan sharri su taimaka masa wannan shine mugayen a fadawa to shine suka zuga fir'auna da suka zuga shi sai sake yin gargadi da kamar ya shiru amma da suka zuga shi sai yake cewa qala karku damu zamu yi maganin su sanu qattilu abna'ahum zamu karkashe ayyan su maza wani stahi nisa'ahum kuma zamu bar matan su dan me za a bar mata a mai da su bayi a sa su suna hidiman fir'auna da mutanansa wa inna faqahum qahiruna lalli babu shakka mu ma samu rinjaye ne akan su kada ku samu damuwa shiru da naidin ba da komai ba akwai abin da muke a ƙasa za mu samu nasara akan su za mu yi maganin su dan fir'auna ya kwantar da wato hankalin mabiyansa fadawa hankalinsa ya tashi to shine fir'auna ya sake wannan gargadi domin ya gamsar da mabiyansa da fadawarsa akan sharri da suka shirya kuma aya ta gaba shine irin wato nasiha da annabi Musa alaihi salam yake wa mabiyansa domin kwantar da hankalinsu amma lokaci ba zai bada dama ba za mu tsaya a nan da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai Allah ya ba mu darasa gaba ɗaya abin da muka faɗa ya zama da kuskure Allah ya haife mana gaba ɗayanmu Allah ya karɓa mana kyawun ayyukanmu karba bar azumin mu da addu'oyin mu Allah ta'ala muna roƙon sa yayi mana wannan bala'i ibamu zama lafiya ibamu lafiya wadanda suka kamu da wannan cuta a duk inda suke Allah ya ba su lafiya Allahumma inna nas'aluka al'afwa wal afiya wal mu'afata ad-daima fid dini wad dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin